وأمرت أن أكون من المسلمين. Abinda Annabi Nuhu ya fada wa jama'arsa muna fada wa 'yan bid'a a Najeriya. Abinda Annabi Nuhu ya fada wa mutanansa muna fada wa 'yan bid'a a Afirka. Ya na gani jikinsa ya fara rawa ko ka tsori ta ne? In tsoro kake ji sai inda dare maka. Mu ba ja da baya ba daga kafa forward ever backward never. Masu cewa lallaba abi a hankali ba za mu lallaba ba 280 za mu tafi mun yi full light haka za mu shiga kwana. Abinda Annabi Nuhu ya fada wa 'yan bid'a zamanin sa muna fada wa 'yan bid'a a Najeriya da 'yan bid'a a Afirka. Allah ya ce watlu alaihim naba'a nuhin. Kusan wai wa'azin da muke yi ne ya dame su. Wai mun batsa lamba. Mun batsa lamba. Mun fitine su. To ku bar shirka da bid'a sai mu daina fitinar ku. Matukar kuna shirka kuna bid'a fitina yanzu aka fara. In mun mutu wasu